Amincin Allah ya tabbata a gare ki yake abar ambatona. Haƙiƙa zuciyata na ɗauke da tarin soyayyar ki wacce ba za ta misaltu ba, kamar yadda idanuwa na ke maraicin ganin ki marasa adadi. Haƙiƙa ni naki ne a soyayya, kuma sannan kallon ki shi kaɗai ne yake sa ni farin ciki. Kin yi nisa tare da ni, amma tunanin ki yana cikin zuciyata. Na kasance ɗaya daga cikin masoya masu son farin cikin ki a kowanne yanayi. Haƙiƙa ina son ki, shine burina, ka same ki shine fatana. Ba ni da wani alfahari face in ganni gani gaki. A duk lokacin da na ganni gani gaki sai in ji na zama kamar ɗan sarki. A duk lokacin da na tuna cewa ba ma tare sai in ji na zama kamar almajiri. Na ɗauki zuciyata na damƙa miki amana, ina fatan za ki riƙe ta amana kamar yadda na baki ita amana. Na ɗauki amanar sanki na saka a zuciyata a wani waje na daban, inda ya kasance na daban ne, inda babu wata halitta da ta isa ta shiga wajen da inda na saka sanki. Ke kaɗai ce tawa, kuma ke kaɗai ce farin ciki na. Ina son in kasance tare da ke ne har abada. Idan na kalli wannan kyawawan idanun naki sai in ga wani haske na fita a cikin su tamkar walƙiya. Idan na kalli wannan kyawawan labban naki, musamman idan kina magana, sai in ga abin sha'awa wanda kyawunsu ya wuce a misalta su ko kuma aikataccen su. Idan zan bada kyawun halittarki, to na tabbata zan shekara ne ina bada labari ba tare da na bada kaɗan daga ciki ba. Haƙiƙa Allah ya yi miki baiwa mai tarin yawa wanda dukkanin idanun da ya so gani, idanun da ya gansu za ya so ya ƙara ganin su. Na so a ce zan kasance tare da ke na har abada, domin ke kaɗai ce fatana, kuma ke kaɗai ce farin ciki na. Ina so ki bani zuciyarki kamar yadda na ɗauki ta na baki. Ina so in gaya miki wasu sirrika domin baki na yayi nauyi ya faɗe su, amma ina so ki ara min zuciyarki in haɗa ta da tawa, domin hakan ne zai sa saƙon ya shiga cikin sauƙi ba tare da wahalarwa ba. Ina tare da ke a kowanne yanayi, sannan kuma zan kasance tare da ke a kowanne yanayi. Ni naki ne, kuma sannan ni nake son farin cikin ki. Ina fatan za ki kasance ɗaya daga cikin matan da suke sani farin ciki a kowane lokaci. Idan na tsaya na kalle ki sai in ji cewa ina ma a ce ko da yaushe zan kasance ina kallon wannan kyakkyawan fuskar naki ba ta idanu. Idan kina magana, sautin kina shiga kunnuwana ne da matuƙar daɗi kuma a hankali, domin sautin ki bai illata kunnuwa a wajen saurare. Ki daure ki min iso domin isar da wani saƙo da ke cikin zuciyata, wanda ke kaɗai na tanadar wa shi domin ki ɗin ta musamman ce a gare ni. Ina son ki, kalmar da ba zan daina gaya miki ba har in gushe, kuma zan rayu da ke shine alfaharin da nake yi. Daga naki masoyinki Hayatu M. Salis. Na gode, abar ambatona. Wannan saƙon naki ne ke kaɗai abar ambatona. Ina son ki.